Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa muna muku bisara da gwadajjen maganin ni'ima, ingantaccen maganin ni'ima, yardajjen maganin ni'ima da yardar Allah. Ina mata waɗanda suke da ƙarancin ni'ima, waɗanda ba sa samun jin daɗi musamman lokacin saduwa, ko kuma ni'imar tana ɗaukewa, ko kuma ni'imar ta dinga janyewa, ko kuma ni'imar ba ta zama dindindin. Wannan magani gashi kuna ganin sa wanda ake kira da fauda. Wannan magani bai da ɗaci bai da bauri. Ana amfani da shi a madara mai kyau, pik ko luna ko kuma kilawun mai kyau. Ana ɗiban cokali ɗaya a dama. Yana gyara jikin ƴa mace, yana taimakawa mace mutuƙa gaya ta fuskar ni'ima, inda mace ita kaɗai za ta ga tana zuba tana buƙatar ɗa namiji saboda tsabar yadda wannan magani yake zuƙo ni'ima a jikin ƴa mace. Wannan magani kuma ko da mace tana jin zafi lokacin mu'amala, wannan magana ta zafi ta ƙare, maganar daɗi ake bi iznillahi ta'ala. Wannan magani gwadajje ne, sannan kuma muna haɗawa da big syrup, ma'ana big syrup na ruwa ne wanda idan muka ba da shi da yardar Allah, in dai da akwai sanyi a maran mace, za ta je ta fidda wannan sanyi, sai kuma ta ɗora da fauda, ma'ana wanda yake zazzago da wannan ni'ima daga cikin ƴa mace da yardar Allah. Daga naku na Annabi Islamic Chemist and Herbal Center. Domin neman ƙarin bayani za a iya neman mu a wannan namba kamar haka: 081 38 21 1286 ko kuma 080 67 65 0951. Alhamdulillah.